Kan maganan kasuwan ne kake labari koko? Ina yawan faɗa wa al'umma duk lokacin da za ka yi abun da za ka samu buɗi ma'ana a cikin rayuwarka ko game da jalabi ma'ana samun fatahi kaga abubuwa sun buɗe harkoki sun tsaya kasuwan ya zauna to ina faɗa muku kafin a nemi buɗin kasuwa a fara neman jalabi ibɗali tukunna ka samu karya tambaya na tashin hankali karya tambaya na yankan shakku sai ka aiwatar da shi duk lokacin da ka samu jalabi ka ɗaura a kai to na rantse da sayyidul wujudi wa alami shuhudi za ka ga aikin Allah a nan ɓangaren fa za ka yi wannan ne sai ka ƙi wannan ka yi wancan ya za a yi ka ga mafita ma'ana ba ka haɗa abubuwan aseti ba kana so ka ke tafiya ne kana waina kan tayari kuma ka ce za ka yi tafiya mai kyau ka ce za ka je gu da wuri ko kuma ka ce za ka isa gun a cikin lokacin a'a sai ka nutsu ka saita kan sitiyari akan titi kafin ka ga motanka ta yi sauri zuwa inda kake bukatan zuwa ko ni nisan shi komai kusan shi amma dai zaka ke wasa kan ina ga wannan wasan zai kai ka ga jinkiri a cikin al'amuran rayuwa albarkacin sayyidul wujudi a aikata karya tambaya sai a zo a zabga jalabi a cikin al'amari wannan shi muke kira da gwandan daji wai suna ce mai gwanduwa to shi ka ake fa samun guda 100 ba ɗaya fa in ka samu guda 100 ba ɗaya za ka zo ka rubuta aya ta izawaka a ciki a ta baya sai ka rubuta sunan Allah guda aya izawaka aya 100 ba ɗaya sunan Allah aya 100 ba ɗaya in ka tashi sai ka shanya ko kuma ka kirɓe sa ɗanyen nashi in ya kirɓu ina ma albishir da kaɗan shanya sai sha kaɗan ƙara lasa shi dan uwa in ka daɗe baka samu kuɗi ba albarkacin wanda aka yi duniya da lahira domin sa ka samu bawo na albasa ka hada da shi ka murmushe ka dake murmushe shi ake ba dakewa ba ka samu kanumfari ka hada a ciki ka dake albarkacin wanda yi duniya da lahira domin sa da wanda yi duniya da lahira da kuma wanda aka yi duniya da lahiran domin sa Allah da yi zai sama ijaza da ijaba da ilhama a cikin lamarin annabin da aka yi duniya da lahira domin sa Allah zai yarje ma ta silan shi da dalilinsa albarkacin tawassalin da kai gare shi albarkacin sayyidina rasulullahi wannan ana tira da jiki lokacin da za ka kwanta bacci ko kuma lokacin da za ka fita kasuwa ana buƙatar lokacin da za ka turara ɗin ka ɗan shafa ruwa a jikinka domin ka je daɗi abubuwan su shiga al'amuran su fita buɗin ya shigo kafin ka tashi daga bacci in dai kana da ƙarfin rabo za ka ga ijaza da ijaba na samun wani alherin da baka yi tunani ba kana bacci fa ba kasuwan ma ka fita ba sai ga ana kiran ka kwastoma na nema a al'umma ta can mutane ta nan wancan ta nan wannan ta nan da haka mun ba wa al'umman duk duniya gaba daya izinin sa shiyarin da comment da sallallahu alaihi wasallam dan haka mu ne kowa fatan alheri